aku ya komo sani duba shi kwana barci. Ku zo ga kiɗan ɗiyan kwarai kun shaida. Abuja na kwance gajeren bacci, Abuja icen ka ba ashe yayi nauyi. A can an yi mai dala da kwanan kunci, Abuja ana gudu da ta ki sauri. Mai ƙarfi rubuci girma da gabuci sa ayyuma alaji ko kai barci. Sardaunan karshe sarkin gandun aku ya komo sani duba shi kwana barci. Da farko sunan ilahu shi na saka farko. Ta'ala da yayi mai tsaki yayi koko, shi ke rufe da ba mu in mun roko, shi yayi mai rukon gari tun farko. Kai salati ga al'adara kirke sarautar ita ce ta farko mu dai mun dace. Idan ka ji an ce saraki sa ai maka aiki, idan ka ji ai dan amai da kai mai dafa wake, nan da alamu gidan isa ba a da kale. Sannan kyawun amarya kun ga sai an mata lalle, idan ta zo gidan isa a tara mata kyalle. Da sarki ya kira mu ne da ni da mutane na. Muka ce muna ta jin abin da aka yi nema, muka yi masa murna muna ga tun da hakan nema. Bara za mu yi waka mu da mutane ma. Ku cewa dukan Abuja kar su masa a baya, al'umma a yau muna ga taku tana a girma. Idan an buga ganguna to kar a matsa baya, na sarkin waka ya zo da wakar mai girma. Yakubu sardaunan karshen ya cije mu, ya ce ai mana an gaje mu je taken lamba. To ni ma ga irin kiɗan taken lamba, al'umma alaji ban mu fara ciki nai ba. Mu je gaba mai baya, mu je